duk abin da ya zama na cewa kabala na bukata zamu mika shi gaba kuma mu ga cewa dan an yi shi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنانا فيصل عبد الله كما نيدن جمعيار PRP ني واندا مزنا فتو دغا مزابر كبالا ود 05 تو غاشي كاكسانشي دن تاكرانا جمعيار PRP اكبالا ود 5 نعم زامو سوك ديامنا مقصودن كان اوة تاكرا to alhamdulillahi kamar yadda ka tambaya zaka so ka ji dalilin da yasa na fito wannan takara to na farko ya kamata mu sani cewa fitowa na wannan takara ta sha bamban da kowace irin mafi yawancin fitowa takara da ɗan takarkaru ke yi abu na farko ganin cewa na fito a jami'ar PRP wata wasu suna ganin cewa jami'a ce wata wato bata kasance jami'ar tai suna ba kamar jami'ar a kamar sauran jam'iyyu da muke da su a wannan fitowa ta takara zamani da aka samu na tsawon lokaci ana yi tsakanin wasu daga cikin manyan al'umma dattawa mutane masu mutunci da suke zaune a wannan mazaba tamu suka samu matsaya akan cewa in fito domin in wakilci ainihin jama'a wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nace ya sha bamban da yadda wasu jami'u ke fitar da ɗan takarkaru wasu jami'u na fitar da ɗan takarkaru ne kawai daga sama dan ganin cewa wane yayi ma jami'a hidima ba wane yayi ma al'umma hidima ba kawai sai kaga cewa an samu wani mai fada aji ko kuma mai mulki ko mai hannu da shuni ya nuna ma jama'a wanda za su zaba ko kuma wanda zai fito ya wakilce su mu kuna mu abin ba haka bane kafin in fito sai da aka samu alal akalli mutane sun fi guda 50 wa'inda suka yadda cewa in fito wannan takaran domin in wakilci al'umma wannan shine na'am to a yanzu da ka kasance kai ne dan takara a zaben da zai gudana a watan wato October kenan na'am wani irin abu ne mutanen Kabala Ward 5 za su iya tsammani da kikare ka idan Allah ya baka dama to alhamdulillah wana tambaya ce mai matukar muhimmanci da farko ya kamata al'umma su san wane ne ma Kansila domin kila rashin sanin wake shugabantan su yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu a tun lokacin yakin neman zabe shi Kansila tamkar dan majalisa yake a wajen wato chairman din sa kamar yadda dan majalisa yake a wajen gwamna wato Kansila wani mutum ne wanda yake isar da sakonnin al'umma wanda yake tare da su zuwa ga ainihin ciyamomin sa sannan idan muka kalli ita wannan tsari na siyasa tsari ne wanda ya fito ya taimaki kowa da kowa a yadda yake a rubuce kenan matsalar da ake samu shine su wane ne suke zuwa su dabbaka wannan tsarin mutane da dama suna fitowa dan dabbaka tsarin da ke rubuce domin abin da ke rubuce abu ne mai kyau me yasa nace abu ne mai kyau ya fara tun daga kan kansila aka tafi wajen dan majalis aka tafi wajen chairman aka zo wajen dan majalisa aka je wajen gwamna aka je wajen ɗan majalisan tarayya da sanatoci har zuwa wajen shi shugaban kasa wannan wato matakai ne da aka dauka dan a magance matsalar talaka to amma su wake zama dan dabbaka wannan ainihin abin da aka rubuta a kasan ba mutane bane waɗanda suke kishin al'umma mutane ne waɗanda suke kishin waɗanda suka tsaye da su mutane ne waɗanda suke kishin waɗanda suka dauki nauyin wato a takaran su so a dan haka al'umman Kabala abinda muke kokarin sanar da su shine su sani cewa ni kamar yadda suka sani ba boyayyen mutum bane a cikin su haka zalika ba yau muka fara fitowa mu taimaki mutane daidai gurgurdan abinda za mu iya taimako ba a dan haka duk abinda ya zama na cewa Kabala na bukata
za mu mika shi gaba kuma mu bi mu ga cewa dan an yi shi kamar mene akwai idan muka kalli bangaren kiwon lafiyar mu idan muka kalli bangaren makarantun mu da muke da su na primary za mu ga cewa makarantu ne an yi su gwamnati ta yi iya bakin nata kokarin ta yi shi kyauta ta ce kowa da kowa ya zo ya karatu amma shin wa'annan makarantun ana samun abinda ake so aje a sama an je to idan ya zama da cewa an samu kyakkyawan wakilci daga kabala ina tabbatar mana cewa an samu kyakkyawan wakilci daga wato shi kansila to an ina tabbatar mana cewa duk abin da ake bukata a sama a wannan primaries din namu za a sama haka zalika duk abin da ake ni'ima a sama a asibitocin mu na gundumomi shi ma za a sama banda wannan mun da wasu matsaloli da dama na abin da ya shafi wato kamar idan muka dauke misalin ambaliyar ruwa musamman bangaren mu na Kabala ɗaya daga cikin abin da ke kawo mana ambaliyar ruwa kamar yadda aka sani shine akwai matsaloli da muke fama da su na kwata duka wa'annan abubuwan matsalar shine wane ne zai fadi wa gwamnati wane ne zai bi ya kai wannan sako wa gwamnati wane ne zai tsaya tsayin daka a wajen gwamnati ganin cewa sun zo sun yi wa'annan abubuwa ita kuwa gwamnati abinda take bukata shine a sanar da ita a tunatar da ita a matsa mata a nuna mata muhimmancin yin wannan abin to da izinin Allah an akai haka to za a samu abinda ake bukata amma lallai fa in ya zama cewa wa'inda zamu zaba wasu mutane ne wanda wasu suka tsayar to ina tabbatar mana da cewa za su zo ne su kare muradun wa'inda suka tsayar da su za su zo ne su kare muradun wa'inda suka dauki nauyin siyasar su so dan haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa fitowar mu ya zama ya sha bamban da kowace irin fitowa ta dan siyasa